العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 14 ga watan al-Muharram a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 30 ga watan 4 shekara ta 1999 dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba a manta ba, muna cikin kitabuz zakati, wato akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen zakka, kuma wannan shine darasi na 47. idan ba a manta ba, hadisin da muka tsaya akan sa shine hadisin Sahal ibn Abi Hasma radiyallahu anhu qala amarna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza kharastum fakhudhu wa da'u thulutha fa in lam tad'u thulutha fad'u ar-rubu'a. wannan hadisi akan sa muka tsaya. manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idza kharastum, idan kun yi kirdado za ku fitar da zakka ta amfanin gona, fakudu to ku karba abin da za ku karba na zakka din, wada usulusa, amma shi manomi ku bar masa sulusun dukiyarsa. fa in lam tada usulusa fada'u rubu'a, in ko ku bar masa sulusi ba to ku bar rubu'i. abin nufi zakkar amfanin gona, idan ka zo ba dukkan abin da ya shafi kayan noma din za a fitar ma ba, babban abin da ake so ya zanto dai sun kai wasu kibiyar zuwa abin da ya sama. to idan sun kai wasu kibiyar zuwa abin da ya sama, sai a kasa kashi 3 na zakkar da aka fitar, 1/3 ta sai a barwa mai zakkar kayansa don ya raba wanda yake so, sauran kashi 2 kuma sai shi sa'i ya karba ya kai zuwa ga imamul muslimin, dan shi imamul muslimin ya raba zuwa ga wadanda suka cancanta, ko kashi 1/3 ko kashi 1/4. wannan bayanin sa ya riga gabata a baya ko. hadisin gaba, wa an attabi bin asid radiyallahu anhu qala amara rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yukhrasa al-'inabu kama yukhrasa an-nakhlu wa tu'khadhu zakatuhu zabiban. wa an attab ibn asid, an karbo hadisi daga attab ibn asid radiyallahu anhu yace amara rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi umarni an yukhrasa al-'inabu, ayi kirdado na abin da ya kamata a fitar wa zakka na inabi, kama yukhrasa an-nakhlu, kamar yadda halatta ayi kirdado cikin abin da ya shafi dabino. abin nufi da kirdado muka ce kafin a girbe gonar, kafin a girbe dabino din, kafin a sauko da shi kasa. akwai kwararru waɗanda suke sun kware ta fuskar harkar noma, da sun zo sun kallaci wannan gonar ta dabino, suka bi wannan kunya zuwa ƙarshe, suka bi nan za su iya cewa ai wannan za a samu buhu 30, ai za a samu buhu 40, ai za a samu buhu 50. wannan ganin da ido za su iya kwatantawa ne. to wannan kwatantawar ya halatta a fitar da zakka ta hanyar wannan kwatantawar. idan ya kwatanta cewa zai kai buhu 40, zai kai buhu 30, mun riga mun sani game da abin da ya wuce a baya, idan ruwan sama ne ya shayar da wannan amfanin gonar, me ya kamata a fitar? za a fitar da ushiri ne, shine 1/10. an fahimta ko? kaga kenan duk kowane dabe 10 za mu iya ware daya, idan ma haka muka yi yayi. wannan kenan. idan kuma wannan gonar an shayar da ita ne ta hanyar ban ruwa ko na hannu ko da guga ka jawo ko da inji ko ma da menene, noman rani ne sai da ka sa wahala wajen ban ruwa, to zaka fitar da me nisful ushri, wato 1/10. an riga an fahimta ko? to shi inabi yana danyensa ba a fitar masa da zakka, sai zabib shine busasshen inabi, dan saboda danyensa ba kayan abinci bane, kayan marmari ne. amma yayin da ya bushe aka busar da shi, ya canju daga kayan marmari zuwa ga kayan abinci, da haka ana fitar masa da zakka. to sai wannan hadisi abin da yake nunawa, idan mutum yana da gona ta inabi wanda yake yawan inabin nan ya kai a fitar masa da zakka, ko ba niyyarsa bane ya san yadda shi danyensa, so yake idan ya nuna ya tsinke ya ajiye shi ya bushe dan ya mai shi kayan abinci. to kaga saboda wannan niyyar tashi akwai me akan sa kenan? zakka, dan yana son ya mai da shi zabib. to gashi yana da wani zabib din da matan kila tun na bara bai riga ya kare ba, ga kuma inabinsa gona kaza bai riga ya fitar da shi ya busar da shi ba, to ya halatta ya yi kirdado ya kallaci wannan gonar ta inabi, inda za a busar da shi zai kai kwano nawa, zai kai buhu nawa, zai kai tan nawa, bisa ga abin da
aka yi kirdado matukar ya kai abin da za a fitar da zakka wasu kibiyar zuwa abin da ya sama, to sai ya fitar da busasshen inabin da ke wurin sa a madadin wancan danyen tun kafin ya kai ga bushewa. Kaga da ya bushe shikenan zakka sara ma an riga an fitar. Kun fahimci karatu? Shine ma'anar amara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yayi umarni an yi qurasal inabu, ayi kirdado, ayi tsanke wajen fitar da zakkan inabi, kama yuqrasun nakhlu, kamar yadda ake yin haka cikin abin da ya shafi dabino. Wa tu'khadhu zakatuhu zabiban, sai a karbi zakkar shi inabi din a busasshen inabi madadin wannan danyen da bai riga ya bushe ba. Wannan hadisi ma lai rawahu al-khamsah, malaman hadisi biyar sun ruwaito shi, wa fihi inqita'un, sai da hadisi ne munqati, wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati wal awsal, isnaduhu munqati wal awsali, munqati kuma hadisi ne da'ifi. An gane ko, da haka wannan hadisi ne da'ifi. Sai dai me yasa dinnan wahalar da kaina wajen yin bayanin ma'anarsa? Akwai wani hadisin sahihi wanda yake ba a wannan babin ba ya nuna halaccin yin kirdado wajen zakka, to sai mu kafa hujja da wancan hadisi shine hujja. Kamar hadisin Abdullahi ibn Rawaha lokacin da Annabi ya tura shi Khaybar, Yahudawan Khaybar lokacin da aka ci su da yaki a shekara ta 7 bayan hijira, mutane ne masu gona, sai aka ribace su da gonakin su. Sai suka ce manzon Allah, da ka ga dama da sai ka bar gonakin mu a hannun mu, idan ya so dukkan abin da muka noma ka dauki 2/3 mu dauki kashi 1, dan mun ci sahabban ka kwarewa wajen fuskar noma, dan kasar mu ce ko baki ne, kila an ba ku gonan ba za ku amfana ba. Sai manzon Allah ya halalo har ce gaskiya ne, ku rike, lokacin da duk kuka noma za a zo kashi 1 na ku kashi 2 na mu. Haka aka bar gonar a hannun Yahudawa suna nomawa, musulmai kuma suna amfanuwa da amfanin gonar 2/3. To sai wata aka turo Abdullahi ibn Rawaha, amfani ya nuna ba a riga an girbe ba, ya za ya gane 1/3 sa? Sai ta hanyar kirdado. Sai Abdullahi ibn Rawaha ya ce, ku sani amintacce ne ni, ba wanda na tsana a duniya irin ku Yahudu, amma kiyayyar ku babu yanda za a yi ta in zalunce ku ko da dan taba daya ko da mudu ɗaya da dabino. Ba wanda nake so a duniya irin Annabi, amma soyayya ta da shi ba zai sa kuma in yadda shi kuma a zalunce shi ba. Saboda haka zai yi kirdado daidai wa daidai, yadda ku ba zan zalunce ku ba, haka ba zan zalunci bangaren Annabi da sahabban sa ba. Suka ce bi haza qamatu samawati wal ard, da irin wannan adalcin ne sama da kasa suka tsaya, ba dan adalci ba da su zauna ba a inda suke. Yahudu kenan suka ba da shaida kan haka, yayi kirdado aka tafi. An bayyana ko? Ya ba da lamba a kasa? Yace wato rawahul khamsa wa fihi inqita'un, ai bana jin ashe ne ba da wannan lambar a hadisin da ke biye da shi ne. Atab bin Asid ya ba da lamba a kasa? To ana wadai kan babu. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وما هبنة لها وفي يد ابنتها مسكتان من ذهب، فقال لها أتعطين زكاة هذا؟ قالت لا. قال أيسرك أن يصورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار؟ فألقتهما. رواه الثلاثة وإسناده قوي وصححه الحاكم من حديث عائشة. وانا حديث ينكر بو دغا عمرو بن شعيب انا ابيه عن جده دغا بابانسا دغا كاكانسا yace anna imra'atan atat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata mace ta zo wurin manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, wa ma'a habnatul laha, tare da ita akwai iyarta lokacin da ta zo wurin annabi din, wa fi yadi binatiha maskatan min zahabin, a hannun iyarta akwai warwaro guda biyu na zinariya. Warwaro shine maska ko miska, maskata ne warwaro guda biyu min zahabin na zinariya. Fa qala laha, sai manzon Allah sai da ita, atutina zakata hada, shi kina bayar da zakar waɗannan ko kawai sawa kike ki ado ki shakata ba ki fitar da zakar su? Qalat la, sai tace ba na fitar da zakar su. Qala sai annabi ce ayasurruki, shin yanzu zai faranta miki rai, an yusawwiraki Allah bihima yawm al-qiyamah, ubangiji yayi miki wani awarwaro guda biyu a madadin wannan biyan, siware ne a miki awarwaro guda biyu bin narin na wuta. Da ta ji wannan magana daga bakin annabi, fa alqathuma, sai ta cire wannan zinarin ta jefar. Me wannan yake nunawa? Ana fitar da zakar mai kayan ado, saboda haka duk wanda take da gwalagwalai, take da yan kunne, take da sarka, take da awarwaro, take da haƙorin haji na zinariya,
ba zinari bane duk wanda take da gwalagwalai sai ta fitar da zakkar su. Ga dai hadisi annabi tambayar ta yi a tutina zakata haza, kina bayar da zakkar wannan abin warwaran naki? qalat la, tace ban taɓa fitarwa ba. sai annabi ce ayyasurruki an yusawwiraki Allahu bihi ma yawm al-qiyamah siwarain min nar, kina san a gobe kiyama ubangiji yayi miki aurewaro guda biyu na wuta madadin waɗannan? fa alqatuhuma, sai ta jefar da su. wannan hadisi rawahu thalatha, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i suka ruwaito, wa isnaduhu qawi, sanadinsa kuma qawi ne. wa sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya inganta shi min hadisi Aisha, cikin hadisin Aisha, tabbas hadisi ne ingantacce. ya yi lamba daga kasa yace fi lafazin Abu Dawud, ya zo cikin lafazin Abu Dawud, fa khala'atuhuma fa alqatuhuma ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta cire su ta jefa su gaban manzon Allah, wa qalat ta ce huma lillahi wa rasuli, na bayar da su ga Allah da manzansa, ma'ana annabi ya sarka da su ga talakawa. وروى أحمد عن أسماء بنت يزيد بن السكن قالت دخلت أنا وخالتي. أسماء بنت يزيد ابن السكن تتي دخلت أنا وخالتي من شقا نيدا بوغونا وتخالى إتتي كمر مهيسيا كويتا من شقا نيدا بوغونا على رسول الله zuwa ga wurin manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi alhadith zuwa karshen hadisi, wato cewa sai ga abin da ke hannunta na auroro, sai manzon Allah tambaye ta kina ba da zakka ko ba ke bayarwa, sai ta ce kaza, sai annabi ce kaza, ma'ana sai ta ambaci hadisin zuwa karshen sa. وروى الدارقطني نحوه من حديث فاطمة بنت قيس. والمسكة الأسورة والخلاخيل، إذا أنت المسكة على رتيه الأسورة كمشيني والورو. والخلاخيل tun ina na khalkhal kuma shine abin da mun dawo suke daurawa a wuya a kafa, ko dan su karafa da mata suke sawa a kafa ana ado da shi, ko da ke yanzu sun daina yi ko, amma wadansu suna yi a wadansu kasashe. to shine ke daukan ma'anar miska, ko da aure do abin da zai kewaye hannu ko kafa. wa alaikum salam. yawwa ya za a cire zakar waɗannan abubuwa, to nan ne maganganun suka zo da yawa. akwai waɗanda suka ce ba a fitar ma da wannan kayan murya zakka sai inda za a zo a buga su a matsayin dinari za su kai dinari 20 zuwa abin da ya sama. in ba su kai dinari 20 ba, wato ba za a fitar musu ba. in ba su kai dirhami 200 ba, ba za a fitar musu ba. dole sai inda za a zo a narka wannan gwalagwalan nata da hakorin zinariyan da awarwaran da komai da a narka su, to in an tashi dinari za su kai dinari 20, to shine zakka ta hau. wanda bai kai haka babu zakka, ko kuma kimar su in za a sayar za su kai nisabin zakka, to wannan za a fitar musu zakka. in ko ba haka ba za a fitar ba. akwai wanda suka ce wannan bangaren za a kalla, akwai wanda suka ce a'a, shi kayan ado na mata din nan na zinariya ko na azurfa ba ya da nisabi. in kaga ana maganan dinari 20, dirhami 200, wannan waɗanda suke a matsayin kuɗi kenan, amma shi na ado komai kankanta su ya fitar masa zakka, ko da in an tashi sayarwa ba zai kai nisabi ba. mukaddara in an tashi sayarwa 10,000 ne, 10,000 ai bata kai a fitar da zakka ba, ko 20,000 ai bata kai a fitar da zakka ba. suka ce to ai wannan mai aurewaro ne da ita guda biyu, annabi ce kina fitar da zakkar su, a to dai zakata haza ba aurewaro ne guda biyu ba. ai ba mu da tabbacin wannan aurewaron idan an narka su za su iya kaiwa dinari 20 ko dirhami 200, ba mu da wannan tabbacin. da haka sai suka ce shi kayan ado ana fitar masa da zakka dan kasancewarsa kayan ado. to me za a fitar daga ciki shine suka ce 1 cikin 40 kamar yadda ake fitar da zakkar kuɗi, an gane ko. wadanda suka ce cikin zinarin ne za a fitar, ma'ana idan an kai nauyinsa zai kai nauyin dirhami 100, dinari 200 a 20 kai, to shi kenan sai ki fitar da 1/40 na wannan nauyin, sai ki gram nawa ne zai kai wannan, sai ki balgace ki bayar. dan kun nabi ne in ma meye da yake bayar, in ma wuro ɗaya da zaki bayar. wannan yafi na fitar da kimar kudin ko na fitar da kimar kudin ya fi ko? to kun ji ko masu gwalagwalai kila dai kasar ya kai musu ko da musu yanzu ba kimar kudin za ku bayar kenan. na'am, duk shekara yau shi yasa su malamai suka ce hikimar shi ne aiki idan in dai har aka ajiye duk shekara ana fitar musu da zakka zai zo har ya kare, to kuma dama wannan shine manufar, tunda har ya zo ya kare ba tare da ya karu ba, kuma ke baki sayar da shi kin yi wata bukatar rayuwa ba, wannan yanzu na baki da bukatar shiga raki ba talakawa gare kare din. shi ne abinda malamai suka ce me ya amfanin dama ke ajiye shakar. ai ita dukiya ko a juya ta ko a ba wanda zai juya ta,
suka ce da kudi da dama amma shi wannan takdis an ajiye abu wanda yake kawai shikenan za a bar manfa'atu baya da amfani kenan. to kaga adan shine amfani, to amma wannan amfanin baya da yawa sosai tunda ba amfanin na magance yunwa ko kishirwa ba. a yin ado da abin da ba shi ba kuma ya wadatar. Idan har za ta yi ado da wannan to kaga kenan tana da kuɗin sai ta rika barwa talakawa suna amfanuwa, ita suna amfanuwa da ado, talakawa na amfanuwa da me zakka. Amma dan me za ta dana ita kadai? Da wani dalili za ta dana ita kadai? Idan ko har ta san yau da gobe zakka za ta karar da shi to dama bai da amfani ta ajiye, gara ma ta samu lada kenan. Ba haka bane ba? Idan ko har tana da harkokin kuɗi kaga za ta rika fitarwa daga cikin kuɗin kenan, dan haka ba za ta damu ba. Ta ko ina dai akwai wata maslaha shar'iyya. Ba zaɓi bane ba. Har yanzu ni dalilan, har yanzu ina da rasa kan wannan matsalar. Wannan matsalar tana da wahala saboda zai idan ka baro ta za ku yi rigima da mata a Najeriya. Ko ba haka bane ba. Har masu matan ba sai kai rigima da su. Su akwai wanda suke cewa gaba ɗaya kayan ado ba zakka a ciki, to hadisin da suka dogara akai hadisin da Qutni ne da'ifi ne. Annabi na cewa laysa fi fil huliyyi zakatun, to wannan hadisin da'ifi ne, ba da asali. To da ya inganta da sai zanto babu zakka a kayan ado, amma bai inganta ba. Da haka duk wanda suka ce a cikin kayan ado babu zakka sun dogara ne da wannan hadisin, sai dai kuma kash bai inganta ba. Tunda ko bai inganta ba sai mu tafi akan wannan umumin, nan gurin ga ingantacce ya ce kina fitar da zakkar wannan ta ce a'a. Ga ma wani na gaba, wa an ummi salmata radiyallahu anha annaha kanat talbasu awdahan. An karɓo hadisi daga ummu salma, kaga matar annabi kenan, hadisin na ahlul bait ne. Annaha kanat talbasu awdahan, ta kasance tana sanya awdahan min zahabin. Menene awdah? Ya sa masa lamba daga kasa, yace nau'un min al-huli yu'mal min al-fadli wahiduha wadhun min al-fiddati kai yake soce. Wato wani nau'i ne na kayan ado wanda ake yin sa da azurfa. Ta kasance tana sanya awdahan, waɗansu suna fassara shi da wato zobe ne, waɗansu suna fassara shi da awarwaro ne, kayan ado ne da ake yi ko da zinariya ko da azurfa. Faqalat sai ta ce ya rasulullah akanzun huwa, tace shin wannan zai shiga cikin kanzu wanda Allah ke zargin masu haji, yace allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, shin zai shiga karkashin wannan ayar? Qala sai annabi ce za addaita zakatahu falaysa bikanzin, in dai kin bayar da zakata ai ba zai shiga karkashin kanzu ba. Ma'anar wannan zancen in biki bayar da zakar sofa ya shiga kanzu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Darqutni wa sahahu al-Hakim. Wannan hadisi ingantacce ne, kun gane ku? Abinda annabi ya ce kine ce duk abinda aka bayar da zakarsa ba a kira shi da suna kanzu, wanda ba a fitar ba shine kanzu. Wa an Samurah bin Jundab radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذي نعده للبيع. wannan hadisi Samura ibn Jundub yace annabi ya kasance yana umartan mu rinka fitar da zakka min allazi nukhrijuhu nu'idduhu lil bay', daga abin da muka tattale shi dan sayarwa, wato hajar kasuwanci kenan ana fitar musu da zakka. Rawahu Abu Dawud ya rawaito shi wa isnaduhu layyin, sai dai sanadin hadisin da'ifi ne. domin a sanadinsa akwai Abu Amr ibn Hammas wanda yake majhulul hal ne, dan haka hadisin da'ifi ne. To amma duk da haka mas'alar cewa shin kayan hajar kasuwanci wadda aka riga aka saya tana haja ba a sayar ba, shin ana fitar musu da zakka ko kuwa? Ansa ana fitarwa, ana fitar musu da zakka. Ibn al-Munzir yace gaba ɗaya malamai sun yi ijma'i kan wannan, ban san wanda ya saba ba. Kowa da hadisin bai inganta ba, ijma'i hujja ne. Dama dalilan shari'a su ne alkitab, as-sunna, al-ijma, al-qiyas. Shikenan ijma'i ya tabbatar da ana fitar da zakkar urudu tijara. Aka ce ko da akwai wanda ya saba ba su da yawa, ba dukkan sabani ne ba ma ake iya hikaito shi. Idan an dubi yawan mafadansa da wani da guda ɗaya zo yi sabani sai a ce shazi ne wannan kenan. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazari. Ko ba dukkan sabani bane za a kirga shi a ce wani ya saba. Sai sabanin da yana da madogara, wanda baya da madogara kawai sai a kyale shi a ce an yi ijma'i, ko ya saba ba ran kowa da sabawarsa. An gane ko? To don haka dai urudu tijara ana fitar musu da zakka.
sai dai kamar yadda muka faɗa a baya, idan ka tashi fitar da zakkar za ka kwatanta kudin su ne, ba wai za ka fitar da buhun suga, kwalin omo, sabulun wanki, sabulun wanka ka fitar, a'a ya duka ka fitar masa da zakka a matsayin yadi, a'a kudin da ka saya za ka kirda da nawa ne ka saye su, ka hada da kudin da ke wurin ka ajiye abin, idan an hada ya kai zakka sai ka fitar da zakkar kudin su gaba daya. an gane ko. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال وفي الركاز الخمس. an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa fir rikaz al khums, a cikin rikazi mutum zai bayar da khumsi 1/5. menene ar rikaz? dukiya da mutanen jahiliya suka binne ta, suka mutu suka barta. yanzu ka iya zuwa ka sai floti, zaka gina gida ko zaka gina rijiya ko zaka yi sokawai, wajen tone-tonen ka kawai sai ka tono wani zinari, turi mulmulan zinari irin wanda tun su fir'auna na da sun ɓoye shi cikin kasa sun tafi sai ka tono shi yanzu. to wannan dukiyar idan ka tono taka ce, matukar kai ne mai filin ka tono taka ce. to lan suka ce in ka tono a filin wani fa, kana da fuloti ka kira ma'aikaci ya gino maka rijiya sai tono zinari na wane ne nashi ne ko naka ne ko naku ne? zance mafi inganci suka ce matukar wannan kasa akwai mai ita, in an tono na abin tona mai kasar ne. amma idan kasa dajin Allah ne ba mai ita, ka je kana tona tonanka ko gafiya ka je ka bi zaka tono, ka san irin masu bin gafiya ko bera ko menene, sai kawai tono zinariya, to ya zama na cikin. to wannan rikas ne, idan ka tono shi zaka bayar da khumsi. khumsi shine 1/5. an gane ko. sai mutum ya bayar da 1/5 sadaka, sauran da ya zama nashi. to wannan sadakar da zai bayar ta rikazi 1/5, shin daidai take da sadaka ta zakka cewa ɗaya daga cikin ajujuwan mutane 8 za a ba, ko za ka iya ba har wanda ba musulmi ba? shi ne suka ce ba lallai bane ba sai wannan ajujuwa guda 8 ka iya ba kowa, tun da shi ba zakka bane ba. abin da ya sama ba zakka bane ba a ce ba dole sai ya kai dirhami 200 ko dinari 20. abin da dai ka tono kimar sa zaka bayar da 1/5, ko mun kankanta sa ko mun yawan sa. ashe kenan shi ba zakka bane, wani hukunci ne mai zaman kansa. wa fir rikazil khums, a cikin rikazi mutum zai bayar da 1/5. to waɗansu malaman suka ce rikazi din nan sai in ya zanto zinari ne da azurfa, banda sauran duwatsu masu daraja. waɗansu suka ce a duk abin da ka tono daga kasa, matukar bayani ya tabbata cewa ba ma'adani bane, binne shi aka yi, mai shi binne shi a matsayin ɓoya har ya zo ya mutu ya amfana da shi ba, bayan wucewarsa da shekara aru ka zo yanzu ka tono shi, shikenan magana ta kare, ya zama mai rikas. akwai wanda suke takaice shi kan zinariya da azurfa, akwai wanda suke cewa ya shafi kowane irin ma'adani. an gane ko. dan akwai inda zaka zo ka tono wani ma'adani daga kasa, ba wani ne ya binne shi ba, haka Allah ya sa shi cikin kasa. to wannan me hukuncin sa? to bayanin sa shi kuma zai zo nan gaba. wannan hadisi muttafaqun alaihi, bukhari da muslim suka rawaito. na'am. kai ka shiga wajen ne mai wani abu sai ka tono, kuma gaskiya irin yanayin gwamnati ma yanzu na wanda in ka nuna ma ɓacewa za a yi kuma ba za a yi aiki da shi. wannan yana daga cikin abu mai rikici. ma zakariya ce yanzu a iya samun daji da aka killace aka ce dajin gwamnati ne, to kai kuma sai ka je wajen tono ka sai ka tono irin wannan, to yanzu idan gwamnati zaka ba ko zaka rike kayanka? gaskiya wannan akwai rikita zuwa ce. ko da kuɗi ka sai bilin nasu ne? a to ka wannan kuma bai daidai ba, wannan ya saba ka'idar dokokin musulunci. a dokokin musulunci akwai mallaka. na shiga dajin, shi dajin gwamnati za mu ga ka'ida sai da lasisi mutum zai shiga. in dai doka sai da lasisi mutum zai shiga, idan ya tono abin da ke ciki tabbas na gwamnati ne, ba na shi bane. yan gwamnati ta baka lasin din tono kenan ta yarda ka hako, tana da wani abu a ciki, ko za ta karɓi haraji wurin ka, amma ta kyale maka kai wahalar ka idan ka tono naka ne, wannan akwai yarjejeniya, dan haka ya zama naka kenan. wa alaikum salam. gwanjo a cikin wannan gwanjo ya zama naka ne, wannan ba rikazi bane, tunda ba tonowa kai ba. ka sai riga ta gwanjo ko wando sai ka tsinci waɗansu kuɗi na kasar waje a ciki,
ya zama naka, mai gwanjan ne ya bar shi kenan a ciki. na'am amma dai ba gwamnati ba ce ba, mun yadda kafirar gwamnati ce, amma ba dai gwamnati ce. an magana ta kare, duk Najeriya kowa ya ittifaki da musulmi da ba musulmi cewa gwamnati ce, dan da akwai wanda bai ittifaki ba sai ya daga hannu sai ya fita daga karkashin ta, to amma kowa ya ittifaki gwamnati ce. Gwamnati ce ta gaban Gambiza ba ta musulunci ba, a hada ke tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. To kaga da wuya ka iya cewa ta zo ta maka dokoki na addini kenan. da aka gane sai kuma mutane daya da suke da wani suke sai su ruwa suna zuwa gudu da su wani samu abu sai kuka gama ta kai yan sanda da masu tsaro a gurin kake lalle ne a tsare saboda wannan abu bai kamata a nuna ba sun zuwa yanzu masu tsaro ba su da lasisi wato a Najeriya idan kana zaune a Najeriya ka kuma san koda daya cikin biyar ne na abin da gwamnati take gudana, wato zaka kusan kwana kullum baka barci saboda kuka da takaicin abin da yake meye Najeriya. Yanzu wannan ma'adanan da aka ce an tono a Ganjuwa local government ko ina ne wanda masu haka rami ko masu aikin kwalta suka gano, wannan ɗaya ne cikin ɗaruruwa da ake ganowa. Gaba ɗaya me ya rike Julius Baja a nan kasar? Wannan ma'adanan ba wai kwangilar kawai da ake basu ba, a sakamakon tona kasa domin a fitar da kasa a je a aikin kwalta. Allah ne san kawai irin ma'adanai da ke zuba cikin nan kasa. A wani batu da irin yan yawon shakata wannan ya shiga cikin a cikin Kano state a wani local government, yana yawo cikin dare da ganin waɗansu irin duwatsu suna kyalli, ya tsaya ya ta ɗiba yana cika jakarsa, ya ta ɗiba ƙarshe ma dan kara gane shi motar sama a wurin ya barta, mutanen kawai suka tsinci mota ya ɗiba ya tafiya sa. Tunda Najeriya ba tsaro babu sanin ya kamata ba kaza sai mutum ya ɗebo ne ya tafiya sama ba ma wanda ya sani, saboda rashin tsari, saboda son zuciya, saboda lalacewar abin da ake kira gwamnati. Ba tsaro ba gwamnati, kawai sai dai hoto kawai gashi nan. Amma ma'adanan da ake da su a nan kasar waɗanda ba fetur da su kaɗai sai isa su rike kasar a matsayin ta na Najeriya ko da an daina hako fetur. Amma tun da gwamnatocin ba wannan ne a cikin tunaninsu ba, duk wanda suke kama daga mulkin kasa wannan baya cikin ajandar su, kowa yana tunanin ya zai arzuta kansu cikin dare shikenan magana ta kare. Malam cikin irin wannan ma'adanan nan an ga wasu turawa a yankari cikin ruwan ke kamar su ruwa su biyar suna kewaye a cikin zai nutsa sai ɗigo wasu abubuwa sai zai kira musu suna magana idan sun ke baƙi ka fi son gudu su yi ta annuka a cikin ruwa da ta ga abin wani ma'adini ne a rashin ilimi din kenan sai ka wuce ta kan zinari kana yawa kan sauka sinin kal'isi fil baida'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, suka ce tamfar raƙumi a cikin sahara, ruwa ya aiki kishirwa ta kashe shi amma ga talkar ruwa a gadan bayan sa ba da dabara da ya sauko da ita ya sha. To shi ne irin jahilcin da muke ciki, an jahilci addini an jahilci rayuwa gaba daya. Waɗanda suke yin boko galibi waɗanda suke iya turanci ne, yaren wani, amma ba kimiyya din tsabata ba, ko ba haka bane ba. Yare kowa ya iya, ya karanta Nobel ya more, ya karanta tarihin labarin wasanni, ya karanta tatsuniyoyi duk ya more, kowa ya iya turanci. Amma tsabagen kimiyya din sai ka samu ta yi karanci, tsabagen technology din ya yi karanci. Ba ta fahimta. To duk wanda ya je jami'a idan ka je ka samu samarin mu 10 a cikin jami'a, to duk sauran suna karanta menene, duk wani abin da bai taka kara ya karya ba, yawanci accountancy ko. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال في كنز وجده رجل في خربة. an karɓo daga Amr ibn Shu'aib ana bihi an jaddi, manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi kanzin dangane da wata dukiya, wajadahu rajulun fi khariba, wani mutum ya same shi a irin rusasshin gidajen nan,
kufai masu gidajen sun dade da mutuwa an mutu an bar gidan ba a san ma asalin wa zauna ba. Annabi ce in wajadtahu fi qaryatin maskunatin fa'rifu, ai in dai a gare ne da ake zaune sai ka samu wani zinari a cikin wani gida ko da gidan rusasshen gida ne ba mutane a ciki, to sai kai cigiya fa'rifu, sai kai cigiya tsawon shekara guda kana cigiya. To wannan cigiya da zaka yi ba za ka ce ba ya jama'a na samu zinari mai kaza mai kaza, ya jama'a na yi tsuntuwa a wuri kaza na wani abu mai muhimmanci wanda duk ya san ya jefar da abu ya zo ya yi mun bayani, sai zo ya bayani, ya faɗa abin da ya jefar din, ya faɗa adadinsa, ya faɗa a cikin mace da ya jefar wace irin jakan leda baka ko ruwan tsorowa ko menene ya faɗa a ji. In ya faɗa daidai a bashi, har kai shekara baka samu wanda ya ce gashi ba, ko sun zo sun yi ta kokarin su canko ba su canko ba, kai ka tsinci dinari wani zo ce ai na jefar da nana 50,000 ce a to lalle ba ita bace ba wannan. To kai shekara guda ya riga ya zama naka. Wa in wajadtahu fi qaryatin, in ko ka samu abin a cikin wata alqarya gairu maskuna wadda ba a zama a cikin ta, alqaryar da ta irin tsohon garin nan ma ya zama kufai an tashi an bar shi, fa fihi wa fi rikazi alkhums, to irin wannan dukiyar da ita da rikazi duk zaka bayar da ɗaya cikin 5 ne sadaka, kai kuma ka rike hudin ya zama naka. Akhrajahu ibn Majah bi isnadin hasan, ibn Majah ya rawaito shi da sanadi hasan. Wa an Bilal ibn al-Harith radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخذ من المعادن القبلية صدقة. an karbo daga Bilal ibn al-Harith yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karba daga ma'adanan al-qabaliyya. Al-qabal din sunan wani yanki ne, wani gari ne da ke kan hanyar Makka zuwa Madina, yana gafar da Bahar Maliya. Ya karbi sadaka wato zakka ta ma'adanai da aka hako a garin Qabal, wato sune al-ma'adan al-qabaliyya, ma'adanan da aka samu a Qabal din nan. Manzo Allah ya karbi sadakar su. To amma wannan hadisi da'ifi ne. Inda ya inganta, abinda wannan ke nunawa ma'adanai da mutum zai hako a ƙasa idan ya fito da su hukuncin su ne fitar musu da mai zakka. To a wannan mas'ala kasancewar hadisin bai inganta ba sai malamai suka saba. Waɗansu sukan ce duk abin da ka hako a ƙasa na ma'adani daidai yake da rikazi, da haka ɗaya cikin 5 ne zaka bayar. An gane ko? Ɗaya cikin 5 ɗin sa in kana da rijiya ka zo haka rijiya kawai sai fitar ya fito ko kanan zir, to shikenan ɗaya cikin 5 ne zaka bayar na wannan abin, sauran duk ya zama naka kenan. Ba ma azumi bane ba. Wa alaikum salam. Ai dama hikimar wannan ita wato shela dangane da tsuntuwa, idan kai tsuntuwa zaka shelata wa mutane, zaka yi tigiya ke, zaka faɗa wa mutane waye jefar da kaza waye jefar da kaza. To wannan idan duk mutane amintattu ne wurinka sai ka faɗa cewa ga abin da na tsunta, duk mai ka aita da tsoron Allah su kenan, ka san cewa duk wanda yake nashi ne zai faɗa, wanda ba nashi bane ba zai ce ba na bane. Amma irin yadda ake yanzu cikin Najeriya wa zaka faɗa cewa gashi kaza ne tsunta, ba sai rantsuwa ma ce nashi ne, kawo duk Qur'ani ya rantsa da su nashi ne ba Qur'ani ɗaya ba abin da ya dame shi. Sun zai kasance lalacewar musulmai ta kai akwai wanda suke tsayawa a kotu, amfanin sa idan an zo ana rikici kawai idan aka ce kawo shaidar ka sai ka fita waje ka zo ka same shi yana zaune. Wallahi a bakin wata kotu a Kano akwai irin waɗannan, wai suna zaune a bakin kotu sai menene wai shaida ake nema ce, to nawa zaka biya je maka shaida, sai kaza ne, sai zo ya dafa Qur'ani sai wallahi tallahi na ji na gani a biya aikin sa kenan, da wannan zai ce ta yi riga. Dan girman Allah wannan, kaga wannan rashin maganin girman Allah ne ma, mutum ma bai ma san Allah ba. Dabba kawai take tafiya da kafa biyu, mutane suna tare, ana mu'amala da shi a matsayin dan adam, awa dan adam bane. Na'am, wa alaikum salam. Mana in dai mutum ya da cewa gwamnati kamar yadda Allah ya faɗa cewa mutum ya da kuma saka da tsawo, tunda gwamnati Najeriya ba ta musulunci bane ba. Musulunci kuma ya ce rikazi naka ne, illa ya ga zaka ce wani abu da ma'adini. Kamar yadda kuma haka ya faɗa dokar kasar nan malam duk abin da yake cikin kasa na gwamnati ba naka bane, ko da gidanka ne shi kama da shi sama ne ba kasan bane ba. To malam kuma in dai an yi da cewa gwamnati hukuma ne kamar da ka faɗa, to ba rikazi ba ma'adinanci a Najeriya kenan. Saboda malam ga abokan da kamar naka komai na kasar da gwamnati ne. Wannan dai tsari kan ma na Allah bane ba, cewa da abin da ke cikin kasa nan gwamnati ne. Kowa sai idan kana da gona ta kace, tunda akwai ihya'ul ardil mawat, wannan babi ne cikin babukan fiqh, yana da hadisi masu zaman kansa. Ka je ka samu dajin Allah sai kawai
ka je kai sassabe ka sassabe shi ka fitar da eka kai noma kowa ya yadda gonar ka ta idan ka mutu magadan ka za su ci ba za a ce wannan dajin ba naka wani ba a ka'idar musulunci. To amma ni abin da na sani dajika da ake ware na gwamnati wannan suna daban akwai kuma dajikan da gwamnati ta yi banza da su ita bata ce nata bane bata ce ba nata bane ba. Amma dajin gwamna wani za ga an ware shi a da har ana zagaye shi ma da waya a yi fensin dinsa a zagaye shi a ce wannan na gwamnati ne an hana farauta an hana kaza an hana kaza an hana kaza. Mu dai babban takaici shine kasancewar Najeriya a hargitsa take babu tsari wannan shine babban takaici. Arzikin da Allah ya zuba a cikin kasar nan inda a ce akwai shugabanci da tsari da sanin ya kamata da kowa zai ji daɗin rayuwarsa. Kudin da aka kashe a kwallon nan kadai fa kaga ba su girgiza Najeriya ba kawai ba kashe komai ba ko to wannan kudin kawai da aka kashe a cikin kasar nan da za a kashe su kawai a makarantun firamare har zuwa jami'a da komai ya gyau kowa sai dan sa yayi karatu kyauta biliyan nawa aka kashe. To kuma wannan kenan an faɗi ga abin da aka ce kuma waɗansu kuma sun yi sama da faɗi duk da sama da faɗin da satar da komai har yanzu Najeriya kamar baka dace komai cikin arzikin ta ba. Duk wata stadium daga cikin manya-manyan filayen nan da aka yi wasan kwallon kafan nan in an nuno ta a talabijin zaka rantsa da Allah ba a Najeriya bane ba. Akwai stadium din da za a sa inji generator automatic one irin standby din nan guda 8 in wannan ya mutu wannan ya mutu in wannan ya mutu wannan ya tashi in wannan ya mutu wannan ya tashi haka suke. Irin wanda shi ya kamata a kawo sa a asibitin Bauchi don saboda idan ana tiyata an dauke wuta generator ya kama da kansa. Ko a titin hospital na ABU ko na Maiduguri ko na Jos ko na ina ne irin su duk ya kamata a sa irin ana generator za an dauke wuta sai dai ka mutu sai dai kowa ma ya mutu a asibiti. A to asibiti nan ne fa gidan nemo magani amma yanzu wani lokacin sai asibiti zanto gidan dauko cuta. Kai wallahi da aka yi ka za a kwantar da kai a asibiti ka je ka ga wani gadan sai ka tabbatar in ka kwanta a wurin cuta za ka dauka da matashin kan yadda yake wari. To dan Allah kuma wannan duk akwai shugabanni a jiha da local government da state da federal wai duk akwai shugabanni amma kwallon kafatun da kwallo za a yi so ake wai kar mu ji kunya kar a gan mu dai a rana to wannan duk za a tsaya a gyara komai da komai. Har aka samu wani malami ya fito gidan rediyon Kaduna yana kawo hadisan da suke wajen sun karban bako akan wannan matsalan ta kwallo irin bara gurbin malaman nan wanda ba ya da amfani kawai ba ya da wani amfani cikin al'ummar musulmi irin wannan malama ba su da wani amfani. Duk zaluncin da ake bai magana bai ce annabi ya hana zalunci sai ana magana za a karbo arna daga waje za su zo ka ce a karbo arna bakuncin arna. Babu sadaqatul fitri babin da yake magana dangane da zakar fit da kai. An ibn Umar radiyallahu anhu ma qala فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساعا من تمر أو ساعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة متفق عليه. وأن حديث لك عبد الله بن عمر يتي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya tilasta ya wajabta zakatal fitri zakar fit da kai sa'an min tamrin za a bayar da sa'i daya na dabino aw sa'an min sha'irin ko sa'i daya na sha'ir alal abdi za a bayar da bawa wal hurri ko da wal zakari ko namiji wal unsa da mace wal sagiri da babba wal kabiri da yaro min al muslimina wal sagiri da yaro wal kabiri da babba min al muslimina cikin musulmai. Kowa sai an fitar masa ba bambanci tsakanin da da bawa ba bambanci tsakanin babba da yaro ko mace da namiji dukkan wani musulmi da ya kwana ya tashi ko min kankantar sa ko min shekarun su sai an fitar masa da zakar da kai min al muslimina yace wa amara biha an tuadda annabi yayi umarni da a fitar da zakatul fitr din nan qabla khurujin nas ila salah tun kafin mutane su fita su tafi sallar idi. Zakatul fitr wajibi ce da kowa da kowa kuma sa'i ɗaya za a bayar sa'i ɗaya kuma shine mudannabi 4 an gane ko abin da ya kai mudannabi 4 shine sa'i ɗaya za a bayar da ita za a fitar daga cikin abin da yake dangi ne na abinci an gane ko shine annabi ya faɗi waɗansu daga ciki kamar dabino sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'ir haka alkama ta shiga ciki haka dukkan dangin kayan abinci sun shiga ciki kamar yadda bayani zai zo to sai dai akwai wani hadisin da ya fayyace
cewa sauran dangin kayan abinci za a bayar da sa'i ɗaya ne ga mutum ɗaya, kowane sa'i ɗaya za a fitar wa mutum ɗaya, amma alkama kuwa kowane sa'i ɗaya a madadin mutum biyu. Wannan hadisi ne ingantacce daga annabi, ya ware alkama daban aka kimanta ta sama da sauran wajen fitar da zakatul fitr. An gane ko kowane mutum sa'i ɗaya, amma alkama fa sa'i ɗaya mutum, sa'i ɗaya mutum. Ban ji ba, mudannabi biyu kenan ba, mudu biyu kenan, tunda mudu hudu shine a masalin sa'i ɗaya kenan. wani bin adiyin wa Daraqutni bi isnadin da'if, imam Daraqutni ya ruwaito hadisi shi da ibn adi a cikin littafin sa al-kamil fi du'afa bi isnadin da'if da wani sanadin sa da'ifi. Annabi ya ce ughnuhum an at-tawaf fi hadha al-yawm, ko wadatar da talakawa ta yadda ba sai sun yi dawafi ba sai sun zo suna allazi wahidin ba, ku wadatar da su, ku hana su yin dawafi a wannan rana, ba sai ku hana su kai kawo ba. An gane ku? To wannan hadisi da yace ugunuhum ku wadatar da su bai inganta ba. Da ya inganta sai zanto shine hujja a wurin Abu Hanifa da yace ba lalle ne ka fitar da kayan abinci ba, ka ya halatta ka bada kuɗi. Aka ce me hujjar ka ce a bada kuɗi? Yace annabi ya ce ugunuhum ku wadatar da su. Yace a iya wadatarwa da abinci, a iya wadatarwa da kuɗi. Duk abin da aka bayar ciki yayi, sai dai kashi hadisin bai inganta ba. Sai mu koma hadisin zakatul fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min kaza, tunda aka ce sa'i ya nuna ba kuɗi bane, dole sai me kayan abinci. Dan haka zance mafi inganci zakatul da kai ba a fitar da kuɗi, dole sai dai kayan abinci. Kun gane da kyau? Wa nabi sa'id al-khudri radiyallahu anhu kunna nutiha fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam sa'an min ta'amin. Abu Sa'id al-Khudri yake mun kasance muna ba da zakatul fitr a lokacin annabi sa'i na abinci. Wannan shine hujja kan cewa dukkan dangin abinci ya shiga ciki, tunda ce sa'an min ta'amin, dukkan wato abin da yake abinci ne ya shiga ciki. To ruwa fa zai shiga ciki? Ruwa abinci ne ko abinci bane? فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منه. Allah ya kawo ruwa ya ce masa abinci wa man lam yata'amhu kuma suka ce ai shi ruwa shine maruhin abinci, shine abin da in babu shi ba mutum ba zai rayu ba, kuma ruwa ya nuna inda zaka rayu da ruwa waɗansu kwanaki zaka iya rayuwa ko ba abinci ka cika cikin ka da ruwa zaka rayu. Akwai wani malami da ba shi da lafiya ya je ya karanta hadisin ma'u zamzam lima shuriba lahu, sai je ya zauna a Makka, rashin lafiyar ya je an kai shi dukkan asibiti dukkan ko ina bai san Allah bai ba shi sauki ba, sai ce tunda annabi ya ce ruwan zanzan na magani dan je ba ni da abinci sai shi sai da kwana 40 yana cin ruwan zanzan, ba abinci ruwan zanzan kadai kuma ya samu lafiya da karshe. A cikin ruwa menene abinci? Da cikin likitoci ya nuna idan ruwan cikin sa ya tsotse ya daskare sai a shanya shi, idan aka shanya shi sai ya zama abinci. To zai kaga za a iya auna shi kwano kenan. To tunda haka ne ashe idan mutum ba da komai sai wannan a madadin abincin gidansa zai iya fitar da zakatul fitr na wannan haka. Ina fatan kun fahimta. Kamar yadda ya kai manomin rogo ne, ka noma rogo da yawa ka zo ka busar da shi, bayan ya bushe aka zo ana sa shi buhu sai ka zo zaka iya bayar da sa'i na rogon da ka noma a matsayin mai zakatul fitr, tunda wannan rogon shi ma menene abinci ne, dan ana iya nika shi a yi abinci da shi. ya inganta ruwan zanzan yana magani, wannan ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai a da hatsara ba suke in sun je garin su, in sun je aikin hajji dauko su kawo gida, amma ba yadda mutanen mu suke. Mutanen mu yadda suke sai mutum ya jika ihramin sa da ruwan zanzan sai ya shanya, idan ya zo gida wai sai ya jika shi da ruwa, wai ruwan zanzan din ne ya dawo. Kowa san ruwan zanzan ya tashi daga aiki, har mutanen mu suna yi. Akwai wanda suke cewa wayan an zo da zanzan gari kuma bai zama zanzan, wannan duk ba gaskiya bane. Sahabbai suna yin zigilar ruwan zanzan zuwa garurukan su a da in sun je aikin haji.
to wannan kuma har an sa ya zama ba zanzan ba kenan, an dauki ko da ya riga an sa katuwar randa ya zama ba zanzan ba kenan. Gara ka ba mutum ko da kuma kwarwa ɗaya ne ya tabbatar zanzan ya sha, ya fi sama da kaje garba ya ji da wani ruwa daban. Na'am, wa alaikum salam. Zakar da kai ana fitar da ita bisa ga zance mafi inganci tun daga lokacin da sallah ta rage kwana biyu har zuwa ranar sallah da safe kafin a tafi idi. An gane ko? Wannan Abdullahi dan Umar ya kasance yana fitar da zakka in sallah ta rage kwana biyu, ya je bayar zuwa ga masu tsaro, masu karba, ya je ya ajiye a wajen su, masu tarawa daga karshe a rabawa mutane. Da ita sunnata shine ita ma a samu mai tarawa. Kowace unguwa ya kamata a samu kwamitin masallaci zanto su ne kwamitin, a samu to uku su rinka zama masu tara zakatul fitr. Idan sun tara ta sai a ga talakawan da suke zuwa nan sallah su suka fi bukata, wani ya fi yawan iyali, wani na bi masa, wani na bi masa, abin ba su. Kuma ya kamata a tara tun kafin sallah din da kwana biyu, don wani cikin abin da za a tara a bashi a shi zai abincin sallah, kila shi ma a shi ne kuma zai samu abin da zai fitarwa da 'ya'yansa. To shine kaga hikimarta. In za a aiki da fikihun hadisi yadda ya dace zan tsata wannan ya dace a yi zakatul fitr tun kafin idi da kwana biyu. Kar ka yadda har a dawo daga idi baka fitar da zakatul fitr ba ko baka bayar da ita ba. Annabi ya ce wanda ya bayar da ita kafin ya tafi idi yana da zakatul fitr karbabbiya, wanda ko bai bayar ba sai an dawo daga idi yace sadaka ce ta yau da gobe, ba ta cikin zakatul fitr don lokacin zakatul fitr ya riga ya wuce. Ya ba su tabbatar da abin da ba dan me da za su yi musaya tsakanin su. Ya fita ya bar su ya ba su duka. To sai kuma yayi ya halatta kenan. Abinda nake nufi kaga sai wannan ya fita ya bawa wannan shi ma ya bawa wannan. In suna zaune a gida daya ya dauka ya baiwa wani daga cikin su, shi ma wanda aka baiwa har ya samu rara da zai baiwa wani ya halatta. Na'am, wa alaikum salam. Ba gaskiya bane ba. Matukar an dawo daga idi manzon Allah ya ce zakatul fitr lokacin ta riga ya wuce, in ka bayar ma kamar daidai ne da sarkar yau da gobe, ba wani bambanci. Zakatul fitr kan baka da ita sai shekara mai zuwa. A sai magana da ke cewa a iya rama ta har zuwa sati ɗaya ko sati biyu ko sama da haka, in ka wuce sati uku ka samu ta fadi ko kaza ko kaza, duk maganganu ne marasa inganci. Dan annabi ya ce man addaha qabla salati fa hiya sadaqatun maqbula wa man addaha ba'da salati inna ma hiya sadaqatun min as-sadaqat. An gane ko? Da haka mutum zai bayar da ita kafin ya riga ya fita idi. Ina ƙara jaddada mana kafin ya tafi idi. Akwai waɗansu hadisai da suke cewa azumin dan adam ana rataye shi tsakanin sama da ƙasa, ba a karɓa sai ya bar zakatul fitr. Hadisai ne na ƙarya, ba su da inganci. Kun gane ko? A ce an rataye azumin ka yana tsakanin sama da ƙasa, ba za a karɓa ba sai ka zakatul fitr. To yanzu wannan ya dace da rahmar ubangiji, kuma shine yace la yukallifu Allahu nafsan. To ya kallafa ma azumi kai, ya kallafa zakatul fitr baka samu halin yi ba, ta fada akan ka kenan. Dan me za a ce azumin ba a karba sai ka zakatul fitr? Wannan bai inganta ga bakin annabi ba. Na'am. An ka sami alkama gudana ba ya sha hudu sai mutum ya yi da ita. Wannan kuma ko al-dafu fikihu babu, galibi kitabun ra'as ne kawai da kasar Hausa. Za ga mu da yadda aka koya mana da tun muna yara, wani ne ba a fita idi sai an ci alkama 10, ko da za a yi zakatul fitr ko da ba za a yi ba. Duk ba da asali a tiyar alkama guda 10 ko 12 ko abin da ke faruwa a wurin mutane da yawa sai mutum ya samu abin da zai ɗauka ya bada zakka maimakon ƙa'idar da sai rara ne da aka bayar. Zakatul fitr wanda take wajaba a kansa fa shine wanda yake wadatacce. Wadata kuwa ka mallaki abin da zaka ci a wannan ranar, duk abin da ya ɗoru akan wannan to shine wadata. Amma matukar ba abin da ka mallaka bai wuce na abin da za ku ci ba ko da kai da iyalinka a wannan yinin, to zakatul fitr ta fada kanka.
dan idan kuka ɗebe wani abu daga cikin abincin wannan yinin kun samu na safe na rana amma ba ku da dare ka ɗebe ka ba da zakatul fitr Allah bai wajen sama ba kai amma duk abin da yake rara wanda ya doro akan abincin wannan yinin to daga cikin su zaka fitar da zakatul fitr kuma da su ma'aikata ne malam suka dogaro da cewa suna da albashi samunan a ranar ba su da shi su ci dogaro su ci bashi yadda ya wannan abu su bayan kuma da su ga idan wata ya za a biya su albashi yanzu ba shi da kuɗi amma yana ganin kuɗin su za su zo suna wurin bashi tunda dan albashi ne yana jiran wata ya zo karshe ai kamar yana bi bashi din kenan to gashi wata ya zo amma gashi kuma sallah ta zo bai da abin zakatul fitr wato sai je ya rance yayi wallahi bisa ga zance mafi inganci ba zai wannan rancen ba bar shi kawai in ya samu abin yi yayi in bai samu ba ta fada kansa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaykum fid din min harajin millata abikum ibrahim na'am ya zama ranar da ya rage ba zai iya karfin da kana da ranar da ya rage amma ba zai ishi ba dukan gidan zai ishe ka sai ka fara auna da kanka wannan nawa ne ya kare to wannan na matata ne uwar gidan wannan ko da ba ya za fara ne to shi ke da ba ka fara da adadin mata da kanka tukuna dan da hadisi zai zo nan gaba ibda bi nafsika fara da kanka summa bi man ta'ud ka fara da naka sannan matarka sannan danka sannan da wanda ya kare kansa shikenan sauran Allah ya zima sai ka bada wannan din hadisi zai zo nan gaba ibda bi nafsika summa bi man ta'ud fara da kanka sannan wanda kake daukar nauyin sa wala idan ya kasance misali akwai wani danka kuma ne da ba yana can za ka fitar shi ne a nan wani nashi a fadi idan kana da tabbacin za a fitar masa a can kai ba sai ka fitar masa ba sai ka kyale wancan ya fitar masa tunda yana riko a wurin wani danka ne amma ka ba da shi riko wajen wani wanka ko kanin ka can kuma za su fitar masa shi kenan ba sai ka fitar masa ba wali abi dauda قال أبو سعيد أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو سعيد يقول والله بزن بوشي با ina fitar da zakatul fitr irin yadda na kasance ina fitar da ita lokacin annabi wali abi daud a riwayan abu daud la ukhriju abadan illa sa'an yace har abada ba zan gushe ba ina fitar da sa'i da dukkan wanda zan fitar masa da sa'i guda kun gane ku wa an ibn abbas radiyallahu anhu ma qala farada rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatul fitr yace annabi ya wajabta zakatul fitr ya tilasta zakatul fitr saboda me tuhuratan lis-sa'imi min al-lagwi dan ta tsarkake mai azumi min al-lagwi daga yasasshen zance da yake yi a cikin azumi wa tu'matan lil masakin domin kuma ta zamanto ciyaswa min al-lagwi daga yasasshen zance war rafasi da kuma batsa wa tu'matan lil masakin kuma domin zakatul fitr ta zanto ciyaswa ga mabukata wato kenan wannan ita ce hikima mansusa hikima da nassi ne ya kawo in matambaye ya tambaye ka menene hikimar shar'anta zakatul fitr sai ka ce me hikimar ta Allah kalla guda biyu farko dai dan ta kankare maka kananan zanubai da karanka yi cikin azumi Allah ya san shi zancewar rafa da zancen baza ka yi cikin azumi to sai zakatul fitr ta taimaka wajen kankare wannan dan azumin ya zanto cikakke sosai an gane ko na biyu kuma dan ya zanto an ce da miskinai tunda ranar idi rana ce da ake bukatan walwala ya kamata har wanda baya da kokobo shi ma a bashi wani abu ya ji daɗi a wannan ranar to kenan wannan shine hujja na malaman da ke cewa zakatul fitr kenan ana raba ta ne kadai ga waɗanda ake kira almasakin dan da sauran ajujuwan mutanen nan da ake bai mazakka almasakin kadai ake ba dan annabi ya ce wa tu'matan lil masakin da a ce banda almasakin wani na iya shiga al'amilina alaiha almu'allafati qulubuhum ar-riqab al-gharimi wa fi tadisi shiga amma tun da bai kawo su ba yace tu'matan lil masakin to miskinai kadai za a ba su zakatul fitr kun gane ko kuma kar mu manta lafazin al-miskin da lafazin al-faqir lafazza ne guda biyu da malamai ke cewa idza ijtama'a iftarqa wa idza iftarqa ijtama'a me suke nufi da wannan zance lafazzan nan guda biyu in sun zo a wuri daya a aya ɗaya ko hadisi ɗaya to lafazin al-faqir ma'anarsa daban da lafazin al-miskin amma idan aka kawo al-miskin kadai a cikin aya ko hadisi to ya dauki ma'anarsa ya dauki ma'anar ta al-faqir nan take idan an kawo al-faqir kadai kuma ya dauki ma'anarsa ya dauki ma'anar ta al-miskin kuma nan take amma in an hada su da juna ko da ma'anarsa daban-daban
wannan ka'ida tana da kyau ku rike ta, za ta baka daman istinbati da dama a cikin babuka na fiqh. Asalan dai al-faqir da al-miskin kaga daban-daban ne, dan Allah ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin. Al-fuqara jam'i na faqir, al-masakin jam'i na al-miskin. To wane ne al-faqir ko ayyuhuma ashaddu halan, wanne ne yafi shiga halin kakanuka yi tsakanin fakiri da miskini? Wa ya fi talauci? Fakiri ya fi talauci. Dan hujja Shafi'i yace miskini yana da wani abu amma bai wadatu bane ba. An gane ko? Yana da wani abu amma bai wadatu ba. Zaka samu mutum har mashin na hawa yana da shi, amma a gidan haya yake, baya da halin gidansa. Miskini ne, za a ba shi zakka. Kila wani malamin jami'a ne ma, amma miskini ne, dan albashi yayi shi malaman jami'a ne, za a ba shi zakka. Miskini ne, to amma kaga wannan shi ba fakiri bane ba kenan. Akwai fakiri shi kullum sai ya fita yayi da ko zai samu abin da zai ci, ta yaumin kenan. Kaga wannan fakiri kenan. Suka ce ai almasakin suna da wani hali ko da sai dai bai toshe dukkan matsalar rayuwa bane ba. Yana da aikin yi amma sunansa miskin. An gane ko? Aka ce a Shafi'i me hujjar kai ce a gashi Allah ya ambaci masakin ya ce suna da jirgin ruwa, amma safinatu fakanat li masakin yace masakin da jirgin ruwa ya amaluna fil bahri fa aradtu ana aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba. Yace safina fa jirgin ruwa amma yace li masakina, ya nuna kenan suna da. To da haka kenan waɗannan kalmomi guda biyu ma'anarsu daban da juna. Al-faqir daban al-miskin daban, amma idan an kawo al-fuqara kadai to har miskin ya shiga ciki. Dan haka anan da aka ce tuhmatan lil masakin ko faqir ka samu zaka ba ballantana ko miskin. Irin wannan kalmomin suna nan da yawa. Irin su ne kuma al-iman da al-islam. Idza tama iftarqa wa idza iftarqa, ha kuma kalmar al-anbiya da as-salihun. Idza tama iftarqa wa idza iftarqa ijtama'a. Ma'ana idan aka kawo al-iman da al-islam a aya ɗaya ko hadisi ɗaya ko wuri ɗaya, wanda ya nuna al-iman daban al-islam daban. Lokacin al-islam sai zanto ayyuka na zahiri kamar sallah, azumi, zakka, aikin hajji, kalmar shahada zaka furta aji. Al-iman sai zanto ayyuka na batini, yadda da kaddaituwar Allah ba zuci bane ba, yadda da mala'iku ba zuci bane ba, yadda da ranar tashin kiyama, yadda da kaddara, yadda da littafi, yadda da kaza, yadda da kaza. Kaga sai zanto al-iman shine al-amalul batina, al-islam shine me al-amaluz zahira. Wannan in an kawo su tare da juna. Malaika ya ce akhbirni an al-islam, sai ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata ilayhi sabila. Sai kuma ce akhbirni an al-iman, sai ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Sai yazuna al-islam daban al-iman daban. Amma idan aka zo aya aka faɗi islam kadai to har imani ya shiga ciki. Inna ad-dina inda Allahil Islam, imani ya shiga ko bai shiga ba? Wa man yabtaki ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kaga imani ya shiga har cikin nan. Haka idan aka zo aka faɗi imani kadai, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, shi ma islam ya shiga ciki. Ya ayyuhallazina amanu, duk inda ka zo al-islam ya shiga ciki. Kun gane ko shine ma'ana idza tama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Yanzu idan aka faɗa al-anbiya'u, kowa ya san yan hada su da salihun, to al-anbiya din daban, salihan bayi kuma daban. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa la kama allazina anama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kaga ash-shuhada daban da as-salihun, ash-shuhada daban da al-anbiya daban da as-salihun kuma. Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Amma idan aka kawo as-salihun kadai a aya, to wannan ya shiga har annabawa sun shiga ciki. An gane ko? Wa man yarghabu an millati ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa gina ba nabi ibrahim ba wa innahu fil akhirati lamina salihin bi min al anbiya. ga annabi yusuf yace rabbi qad ataytani min al mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith fatir as samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. yana son a riskar da shi da annabawa ne ko salihai kadai? Annabawa, amma sai aka samu su as salihun. Sune ma'anar idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama. Da haka al-masakin anan har fuqara sai shiga cikin. Faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Wanda ya bayar da ita kafin a fita sallah to ita zama zakka karbabba. Wa man addaha ba'da salati, wanda ko bai bayar ba sai bayan an dawo daga sallah
fa hiya sadaqatun min as-sadaqati ta zama irin sadaka ce da gobe ba ta da falalan zakatul fitr a shi kenan idan ma aka ce ka biya wanda ya ce ka biya ya daura ma wahala ne na farko lokacin ya riga ya wuce in ma kai ba ka ladan zakatul fitr sadaka ce da gobe dan gashi hadisi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rawahu abu daud wa ibn majah wa sahahahu al-hakim hadisi ne dai ingantacce akarwa Allah game da ka'idan wancan hadisi bayyana cewa kankare zunubai kuma kankare ya kuma ganganu ai an ce yaro zai za a cire wa yaro ko mun karanta da ta shi bai azumi ba bane abin ballan sarai laifi to amma zai su ce da miskini ko ya kamata ya ce da miskini ko tunda to ai gashi tunda dai hikimar guda biyu ce in ɗaya ta fuka ce masa ba sai amfani da ɗayar ba babba ta tahaqqaqa lahu hadan al-fa'idatan shine ya kasance an kankare masa zunuban sannan ya ce da miskini amma yaro in ba da zunubi to kuma zai ce da miskini din shi yasa hikimar guda biyu ce idza fatatahu al-ukhra idza fatatahu wahidatun minhuma fala tafutuhu al-ukhra to sai mu dakata haka abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada wanda muka kuskure Allah shi yafe sai a yi kiran sallah sannan sai mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi assalamu alaikum mai tambaya ta farko yana maganar cewa shin kamar karo da ake samu daga cikin itace shi ma za a lissafa shi ne cikin ma'adanai ta yadda za a fitar masa da zakka ka sani cewa ba a kiran abu da suna ma'adini sai abin da aka hago daga ƙasa don haka ma su malaman fito don suke karkasa su gida uku cewa abin da ake hakowa daga ƙasa din akwai wanda yake jamid ne amma kuma wuta na tasiri a kansa daskararre ne amma wuta na tasiri a kansa shine kamar zinari kamar azurfa da sauransu akwai kuma wanda yake daskararre ne kuma wuta ba ta da tasiri a kansa shine kamar gishiri kamar suminti kamar menene da dai waɗansu ababai wanda hako su ake da kasa akwai kuma abin da yake ruwa ne shine kamar fetur kamar sauran ababai na ma'adanai irin waɗannan to da haka dai a takaice dai shi karo ba wani ma'adani ne ake hakowa daga kasa ba kuma shi ba kayan abinci bane ba ballantana ka jira ka abin nan amma idan sana'ar ka shine ɗebo karo har ka kai shi ka sayar waɗansu suna fitar da shi waje har zuwa Holland to ya kasance ka samu kuɗi da yawa to wannan kuɗin da ka samu su za ka fitar ma zakka amma ba za a ce ka ba da karo tan kaza a matsayin zakka ba wannan yake cewa na ji wani malami yana fassara wani hadisi da Albani ya kawo cewa wa kana yada'u ala zahiri kaffihi wa rusdihi wa sa'idihi kamar da ka rubuto kenan yace wa yana fassara shi akan cewa duk inda mutum ya dora hannu cikin guda uku nan yayi ko ya dora a bayan tafinsa ko ya dora akan wuyan hannu ko ya dora akan zira'i to wannan bai fahimci hadisin bane ba abin da yake nunawa nan take ne hannunka da dama za ka dora shi akan waɗannan ababen tafin hannun dama yayin da ka dora shi haka za ka samu cewa wani bangaren sa ya shafi bayan tafi da wuyan hannu da kuma har me kan zira'i to wannan shine alwada'u a cikin sallah kenan hadisin dama yana magana akan wada'u yumna al yusra fi salat dora hannun dama kan na hagu a cikin sallah haka kenan amma karka ce haka ake yi ko kuma haka to ya zaka ka dora shi akan wuyan hannu kada ya ba zai yi ba dole sai ya shafi zira'i ko ya shafi ina bayan tafin hannunka wannan shine abin da ake nufi da hadisi Allah ba sauran tambayoyinka da ka rubuto duk ban fahimce su ba saboda rubutun bai fito sarari sosai ba wannan kuma yake cewa gaske ne cewa za a iya kiran maras aure a matsayin miskini akwai wani hadisi da yake cewa miskinun allazi la zawja lahu miskinatun allati la zawja lahu wato miskini ne wanda duk baya da mace miskini ya ce wanda duk baya ta da miji amma sai dai hadisin da ifi ne kaga goraye sun huta kenan wannan hadisi da ifi ne bai inganta ba ai da zaka san ma da ifi ne wato larabcin sa ma kuskure ne annabi ko baya kuskuren larabci shine afsahul arab domin lafazin miskin ala wazn fi'lil yasduqu ala zakari wal unsa sifa ce da ka iya cewa rajulun miskin wa mar'atun miskin idan ka ce miskinatun ta yi kwambale a larabci la talhaquhu ta'u ta'nis ta'u ta'nis ba ta zuwa ga wannan to ka danganta annabi ka ce annabi ya ce miskinatun wannan larabcin annabi ya fi karfin ya isa sallallahu alaihi wasallam mun ba abin da yake ala wajen fi'lil wato yastawi fihi dhakar wal unsa yastawi fihi al mu'annas wal muzakkar kamar yadda sabur ne
ala wazni fa'ul da kamar kace ajuz rajulun ajuz wa imra'atun ajuz amma idan kace wa imra'atun ajuza ka kawo ta utanis kowa ya san baka jin larabci kawai ka dan dagaji ne a larabci saboda duk abin da yake ala wazni fa'ul mimma yastawi fihi al-mudhakkar wal muannas bihayth la talhaquhu ta'u at-ta'nis mallaka lahu me mallaka lahu imra ya da dai ne da wannan ma'anarsa kana nufin wanda baya da mace to me ma'anarsa naji duk tafiyar sa da da'ifi ne da haka mutum ko goro ne yana da kudi zai bayar da zakka kuma yana da kudi ba za a bashi zakka ba za ka ce dan a wannan hadisin yanzu kana da wannan hadisin ya inganta abin da yake nuna ba ko da mutum ya mallaki nawa matakar baya da mace kenan ba zai zakka ba tunda shi miskini ne kuma karshen aka ba da zakka zai karba tunda shi menene miskini ne kaga wannan ko ba daidai bane a shari'a to kaga nan ma kuskure ne da goraye suke layya dan shi goro ne za ka yanka layya kai ma ba sai dafa da kansa mutum da ya zauna haka ko ya je ne mai balangu ya gasa masa biya shi a yi masa balangu ko a yi masa tsiransa ya je tun da ya karata tun da ya zauna goransa amma dai wannan baya hana da ya yi layya ya ce wai al'adar kasar mu dabino ba abinci bane ba wato kaman kayan marmari ne da haka shin dabino shi ma har ana iya mayar da shi kayan abinci kuma nasi ya zo kansa karar zaka fitar da zakatul fitr cikin sa kuma nasi ya zo karar dabino riba tana shiga cikin sa kuma nasi ya zo karar dabino ana fitar da zakar sa to ga ya zaka ka fitar da shi daga cikin kayan abinci wato shi dabino yana cikin mafi kimar abinci ma a ban kasa an gane ko zaka iya sa shi cikin kayan abinci zaka iya sa shi cikin kayan marmari duk inda ka sa shi zai shiga kuma shine abin da ko kullun zaka cika koshi har kai wata kana ci baya yawa a jikinka da za a ce zai lalata maka ciki ko ya kawo maka tasgaro a jiki amma ko nama kake ci yau da gobe sai ya zama maka cuta ko illa amma dabino ko ba haka bane ba da haka kasancewar mu ba al'adamu bane ba dabino baya zuba cikin kayan abinci bane ba shi ke nuna kuma hukuncin da ya shafe shi na hukuncin shari'a ba za a yi ba to wannan dai sune tambayoyin da suka fito fili sauran rubutun su yayi abin nan da yawa mun fahimci rubutun su sosai na'am bismillah ana kawo mana ran Allah din har kuma da Allah ya muka dawo kan mun fitar da baya dawa da Allah wai kuma ku fitar da ta kuma a'a tunda ya raba ya kawo wa yan kwamiti ai ya bayar illar ya fitar da zakatul fitr ya ajiye a gida bai bayar ba har sai ya je idi ya dawo sannan ya bayar tunda annabi ya ce man addaha ka gani ya bayar to inda ya riga ya kawo wa kwamitin da suke karban zakatul fitr ya riga ya bayar kenan da haka zakarsa ta yi zakatul fitr din ta yi su kuma rarrabawar koda bayan sallah ne wanda ba su yi laifi ba sai dai abinda aka fi so su raba ta kafin sallah din su ma kaga wannan shine hikimar a bayar da ita tun sallah ta rage kwana biyu din dan wannan shine zai iya bayar da dama da ranar lokacin da za a iya rabawa har wanda baya da shi ma ya samu kuma ya sake ko Allah kalli wanda baya da shi idan an bashi ya samu abin da kuma zai abincin safe da shi ranar sallah na'am alaikum salam ba gaskiya bane ba za a bashi ba dai miskini bane ba za a bashi idan mutum na da hali fara ma sai ke da kafin da abinci yana iya jima mutum ya fara matsayin da mun riga mun faɗa a baya ba zai bayar ba dole sai abinci kafin ya tsaba idan mai bai sanadin sa ba kwana biyu an bashi wannan damar ko a halin tafiya ne zai iya sa ya bayar ko kafin ya tafi ya bar sallahu a gida in lokaci kaza yayi a fitar da zakatul fitr wato in dai ka gane hukuncin duk wannan abubuwa ba za su kan za ka yi tafiya kasan kuma za ka kila har sallah kai ba za ka dawo ba sai ka bar sallahu ba a gida shikenan ka bar sallahu iyalanka su fitar ko baka da ya halatta ko kai a sai inda kake ka sai kayan abincin ka raba sadaka din ya halatta ko na'am
za su raba ta hanyar da duk ta dace. Ai duk wanda ba a dora mutum nauyi a ce ko ne yan kwamitin karɓar zakka ko zakatul fitr ko ma kowace irin zakka sai waɗanda aka san cancanta su ta fuskar ilimi da tsoron Allah da sanin ya kamata, wannan ke sa a dora mutum wannan nauyin. To kuma sai aka kawo kayan abinci daban-daban, wani ya fi wani kima, wannan shinkafa, wannan gero, wannan masara, wannan dawa, wannan alkama, wannan kaza, kima su daban-daban. Su za su kasafta gwargwadon da su yi ijtihadin adalci suka yi. Magana ta riga ta kare. Alaikum salam. Idan akwai lokaci ne wanda aka tsayar jikin da ke bayar a wannan lokacin ko kuma daga kowane kwana biyu rage kowane lokaci kowane lokaci matukar ya rage kwana biyu tun daga nan har zuwa wace garin sallar da safe za ka yi bayarwa, ba iyakance maka wani lokaci ba. A'a babu. Wa alaikum salam. Wannan yana magana dangane da irin samira da mata suke saya su yi jere da su da kayan karaudinsu da tangaraye da menene, su ma za a fitar musu da zakka ko ba za a fitar musu ba? Waɗannan ne ba za a fitar musu da zakka ba. Kayan adon da ake magana su ne alhuli shine kamar su zinariya da azurfa, su ne ake magana. Idan aka ɗauko kyautar da aka ba mutum kuma ya kai shekara ba da bai da kudin da zai cire masa, ban ji ba. Ai shi yasa malaman da waɗannan suke cewa za ka iya fitarwa daga cikinsa, ka je a gwada nauyinsa a ga gaba ɗaya gram nawa ne ko menene ɗinsa kaza, sai a fitar da zai cikin 40 na wannan abu. Wato wannan mas'alar abinda nake so ina fatan sauran yan uwa musamman waɗanda suke da kokarin karance na littattafai na fiqh da na hadis, wato su ƙara fata da binciken su ko musamman akan fatoyi na wannan lokacin, tunda su malaman da suna maganar kawai kan za a fitar ne, kuma su suna san kawai daga ciki ne, tunda da can gurin ba takardu ne kudin ba, su zinari da azurfa su ne kudi, da su ake buga dinari da dirhami da menene da su ake yi. To da haka sai suke bada hukunci kamar yadda yake. To yanzu ko sai zanto kuɗi ne a madadin waɗancan. Shi takardun kuɗi da ke hannun mu yanzu da nairori da dollars da sterling pound da menene da saifa, waɗannan ba su ne ainihin ruhin kuɗi ba, su a madadin kuɗi suke. Yarjejeniya ce a yau yana ga dama sai wani ya ce wannan naira ba ita ce naira ba, amma ba wani mutum da ya so zai ce yau zinari da shi da kwamso sun zama ɗaya. Yace daga yau ni a gwamnati na da zinari da gawayi darajar su daya, bai isa ba. To amma kowa ya riga san takardar naira dan wani zo sai rusa ta yanzu, shikenan kuma ta tashi daga aiki. Duk wanda take wurin ka ta zama tsumma, idan aka ce an bayar da lokaci kaza kai maza ka je banki ka canja daga nan zuwa sati biyu, duk wanda bai canja ba tashi ta zama tsumma, kaga ta zama tsumman ko ashe ita ba ita ce kuɗi ba. To kaga shine maganar mu yanzu da muke mu'amala ta kuɗi, shi yasa don maganar take da rikitaswa kan cewa zina, amma dama sun san ai zinari kawai za a fitar. Amma yanzu tun da akwai kudi a hannun mutane, kima za a fitar ko zinari, shine wannan maganganu suke, maganganu ne masu yawa don malamai sun yi su akan fatawa. Akwai littattafai da za ku iya dudduba ga waɗanda suke da kokarin bincike. Akwai littafin fatawa na su Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, akwai kuma littafin fatawa na Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen, akwai kuma wani sabon littafi da aka yi sharhin Bulughul Maram mai juz'i 6 mai shirin da sunan sa ya kwanta mu, juz'i 6 ne. To yana daukan da yake dan zamanin nan ne shi yanzu haka yana raye. Ba fiqhul Islam ba, akwai fiqhul Islam na wannan na Abdul Qadir Shaybat al-Hamd ba shi ba, na Bassam. Wallahi na manta sunan sai zaka yana nan gida yana da shi, sai dai gobe kuma na turo. Asa haka ilimi yake wani lokacin sai abin ya kubuce ma kamar dauke wuta. Sunan littafi dai kaga ya gagara. Tawdihul ahkam sharh bulughul maram, sunan sa kenan tawdihul ahkam, juz'i 6 ne. To wanda yake mutumin zamanin ne, dan haka zaka samu misalai da dama yake barwa wanda suka shafi zamanin yanzu ne kan mas'aloli da dama na fiqh na yanzu, wanda yake nazariya wadda take da waki, ba nazariya wadda kawai a rubuce take ba ta da waki. An gane ko?
ya dan daure muke don wanda mai bayani kai wani lokacin a cewa me cewa zuwa hadisi na Ummu Salma ta yi magana akan cewa wannan abubuwan da ke amfani da shi zai ce masa idan ba a bada zakka ya zama kan da kai bayanin wani sahabi lokacin Muawiya da in ji ba na masa abu ba shi wannan sahabi yana bada zakka ko zai kashin zakka ne in bai bayar shi ma kan ne malam da manta ba Allah ya san kai na daure manta ne kai ba magana ta ce ta wuta warware ta ba kai ne ka manta in yanzu ka tabbata kai ma kai ka da ka manta tunda yanzu ka kasa kai to me nace a satin ba a shi wancan da kai wani kayan da kai shi wancan sahabi ya yi magana da akan cewa idan mutum zai ba da ya shige abincin da zai ci da wannan mutum kan bai bayar wani ba Abu Zar al-Ghifari ne Abu Zar al-Ghifari ne ke da ra'ayin dukkan wanda ya ajiye wani abu ya kwana a gidansa to ya shiga karkashin ayar allazina yakunzuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashirhum bi'adab a iyakacin fahimta sa da ayar kenan kai din nan yanzu ba za ka ajiye naira 100 a gidanka ba in ta kwana ka shiga karkashin ayar suratul tauba shine fatawarsa duk sahabbai sun saba masa shi kadai ke da wannan fahimtar Usman da amfani ce wannan fahimtar ta ta yi tsauri in ko zaka ci gaba da faɗa wa mutane to ko ba za ka zauna a cikin garin Madina ba dan ka san likulli saqita laqita dukkan wanda yake da wani ra'ayi ko mun rushe sai an samu wanda ya yi su goyi bayan sa dan haka sai kore shi ya mayar da shi kawai da zama inda ba mutane da yawa yanzu sai ya tafi ta wasa shi kadai saboda maslaha ta addini ba wai dan baya son shi ba ba wai dan bai da imanin sa ba amma tun da ya taure kan wannan fatawar ya kamata ya nisantar daga cikin al'umma kare ya raba kan mutane tunda ba su dalili shi na ga duk wanda ya ajiye wani kuɗi a tuskar sai kwana ya shiga wannan shi kawai idan ka samu ciniki yau daga kasuwa ka samu ciniki sai ka sai abin da za a amfanin gida yau da komai da komai da komai sauran sai ka kira miskini ko zo ka karɓi sadaka fi sabilillahi ka tafi gobe kuma Allah ya bayar shi abin da yake so ya ce idan an dauki wannan cewa komai ya zama kanzu kenan to kaga inda zaka san wannan fahimtar ta ma'a ta Abu Dhar kuskure ce to idan haka ne waye zai samu kudin da zai bada zakka dan ba su taru balantana su kai matsayin zakka wanda shi ko ba zai ce babu zakka a musulunci dan Allah ba zai faɗa wa bayan baya san ba zai yi ba amma bisa da wannan fahimtar tashi babu yadda za a zakka ta yi dan kullum ka samu za ka kashe ne gaba ɗaya kuma ka ba sadaka sannan maganar kuma a ci gado duk ba ta taso ba domin me kabari balantana a ci gado kullum kai sarka da shi na haka wannan fahimta ta saba daidai bace da haka sahabbai suka saba musu ba abin da zai gudana ai shi yasa Usman da yace wannan ya kamata ya koma kauye da zama wa alaikum salam ya zanto kowane shekara ya tashi shirin a wani ya kai zai dinga ba wasu mutane da ya ba da kowane shekara suna da ya shekara na shirin suna da ya ma wani ya yi dace da tsarin a zakka ba bashi bace ba a cewa ga wani mutum duk shekara tilasti zaka ba kaga da dama wannan shekara ka ba wannan wata shekara ka ba wani su kuma kansu wanda aka ba su wata shekarar kasu ce ta zama bashi kuma wannan shekarar sai ta zagayowa lokacin lissafi yayi ta yadda in ba a ba su ba su yi fushi wannan ba daidai bane ba in sun zo ba ba su ba kasu yi fushi dan yin fushi din nan ba baka ba wata sifa ce wanda ba ta dace ba da Allah ce wa minhum man yalbisu fi sadaqat fa in wata minha radu wa in lam yuta minha idahum yaskatun akwai wanda suke zargin ka suke zundan ka game da abin da ya shafi zakka in ka ba su wani abu yayin da ka zo rago to kai mutumin kirki ne duk ko ka hana su sun yi fushi to waɗannan munafikai ne Allah ya siffanta su da wannan cikin suratul maida a cikin suratul tauba sai ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raghibun ina ma a ce sun yi da abinda Allah ya basu manzon Allah ya raba ya basu suka ce ai Allah ya ishe mu rayuwar mu ta duniya mun dogara ga Allah ne ba ga zakkarwa ne ba to inda sun yi haka sai ubangiji ya dada masa cikin falalar su ko manzon Allah sai ba su cikin falalar abinda Allah ya bashi da dukiya amma fushin da suke ne idan an hana su zakka wannan bai dace ba dan haka dan mutum ya baka zakka wannan shekara ba sharadi ne kuma shekara mai zuwa sai ya baka ba kai fushi kai ta zage zage wannan ka jawo kanka alhaki ne
shi dai zakarsa ta yi ya ba wani ba kai ba ka je kai tuna gidajen ka kai kadai ta shafa ina ba za mu fahimta da haka baya dacewa ka mayar da abu kamar rigima kuma zakka da mutane sun santa bai kamata kai rigima wannan ba baka ba annabi ce inna ma hiya awsaqun nas dattin mutane ce da haka yace la tambagi li ali muhammad baya dacewa a baiwa ahlul baiti ya dattin mutane za a baiwa iyalan gidan annabi yace mun fi karfin zakka a sai kai fata kake ma Allah wadatar da kai ba sai ka karba ba rigima kake ba cewa mu ne na bara mu ne na bana duk shekara ta zo sai an ba mu bai kamata mutum ya wannan ba mu yi hakuri haka saboda lokaci ya ja wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum